Salamu alaikum karamu ustadi. Wa alaikum assalam dan fulani yau kai ne a garin namu kenan. Wallahi dama kwana sha an muka haɗu da kai zan ma wata tambaya. To dan fulani Allah ya sani wacce tambaya ce? Na sha wai kwa zan iya layya da shekararren zakara. Shekararren zakara dan fulani. Irin katon nan na gidan gona ne ma. Dan fulani ai bai a layya da zakara. To malam da me ake yi? Rago, ko sai, ko dan akuye, ko rakumi. Har da raƙumi? Har da raƙumi dan fulani. Ai ko ba zan yi da raƙumi ba na shaida duna ma nama ne ko. Na'am duna ma nama ne. Kuma ni zan sha abuna. Dai ka ci abinka. Aha ba wallahi ba zan yi da raƙumi ba da zakara zan yi. Ai duna ma nama ne. Wancan dan fulani fage gare ne. Tun da yace da zakara zai yi layya wallahi da zakaran zai yi. Allah ya kyauta. Ga masu buƙatar sabbin shirye-shiryen mu sai su je shafin mu na YouTube channel su rubuta Kawo TV Plus. Su yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa yadda za ta sanar ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Ga wa'anda wayar su bata da YouTube channel sai su turo mana katin Airtel ko na MTN ta waɗannan lambobi da ke jikin wannan hoto. Sai su yi mana magana ta WhatsApp. Za mu turo muku da sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Kada ku manta. Katin naira 200 MTN ko Airtel. Na gode. Na gode masoya. To kenan. Pete!